ku miƙo mini silke sai na ga ɗan atika kawai gashi a miƙe ya hau doki ya hau da kwalkwalinsa yana ɗauke tutar annabi ya rike shi bai yakin ba. Makaho ya yi wa annabi yaki dan kauna ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. Ya Allah kar ka bar Nasidi da aikin shi kai mun dan wanda ka kowa kishin shi dan tawagar nan da ka ware mai kishin shi ban mu baya arnan da aka yi Allah rabba. Ya alƙayyum ka duba ba salatin shi ka sa sirrin kun cikin lizimtar aikin shi da zai mai da halittu kowa na kishin shi Muhammadin Rasulallah babba dan babba. Ka sa dukka sahabban nan masu shigar sulke masu canza ra'ayi kuma yanke a nan take suke sa arne leke ko dudduke cikin aikinsa kaɗan na faɗa ba da yawa ba. Makaho ya yi wa annabi yaƙi dan kauna ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. Da baba Sharif Sani bai bari ko an zaga aiki da faɗinsa sun yi daidai sai oga shi ya zo da annabi sak sarki jazuga dan haka har yau irinsa ma ba mu samu ba. Salamu alaika a gaban farkon makusanci salamu alaika askam sai ta malalaci aula a ala aufa sirrin mahalicci masanin Allah a fardu tun babu lugon ba. Mu kai ne tanadin mu kafi managarci mai majaujawar rama mai ma'azirci ga ka hukumar Allah mai kwato yanci ba ma kishin kowa kai ranku ya zaba. Makaho ya yi wa annabi yaƙi dan kauna ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. Wa ma za mu ba tinkawon kudura ba wa ma za mu ruka ba mujinin zulma ba wai waye za mu ba takin Allah ba wa Allah ya zubawa bai tsere sa ba. Lafiyar jiki da tarai ba a san kai ne ba arzikin mu fitare ni ba a gane ba abin daɗi hutun Allah baka kare ba ko yanzu mutum ma ya shigo bai makari ba. Maganin jalalar Allah ba wani ne ba garkuwar ukubar Allah ba wani ne ba annabinmu ne kofar kuma ba a kulle ba so shi so da kishi ni ba zan koyi ba. Da na sani na duniya na canzawa dan na layira ko yayi ba zai canza ba sun faɗa wa shugabanmu sai bata canza ba ma wa addanan Allah hakan bata canza ba. Martabar uluhiyya annabi shine dai martabar rububiyya bayi mu kula dai ni fa ban ganin komai sai mai sirrin dai shi kunne ke ji ido na ke duba. Mai gwagwa bangata waye da sirrin shi bayi kafin ya zo ina aka boye shi bayi da ya koma a ina aka sauke shi kai mun lissafin ba da kalkuleta ba. Makaho ya yi wa annabi yaƙi dan kauna ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. A lafiya mutuntacce sirrin mabuwayi ya zubar kadan alkhairi sabon yayi girman ka da banza na faɗa ba na shayi kowa ya san zance na ba wai ne ba. Mu'azun da ma'awuzin da ɗaya ban manta ba annabin suke kishi ba wani kato ba suka ce yaƙi za mu yi ba imani ba yace sai kun imani suka ce mun karɓa. Ranar suka fita yakin kuma ba su koma ba dukansu sun shahada ne in ba ku manta ba ɗayansu an kaba sai fir'aunu mu dudduba da ita yayi yakin daga nan bai sake ba. Makaho ya yi wa annabi yaƙi dan kauna ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. Ina sarkin Habasha na ce in ba ku manta ba shi aka wa sallar ga'ib haka nan duba saboda wasiƙar annabi shi bai yaga ba kishinsa da san annabi Allahu ya duba. Annabi ne na shirwa ma na kishin shi sannan shugaba ya zo ya sa takalman shi kawai sai shirwan ya zo ya ɗauke warin shi ashe da maciji a ciki ya sa bai kyale ba. Manzon Allah gizo-gizo ma na kishin shi har saka yayi ma dan
wajen komai namu da kimar shi, haka Allah ya kadarta ko ba hayya ba. Kai bakurciya ma ta yi wa Rasulallah, wai ta yi asaman yanan mai mata madalla, ashe su ma dai da hankalinsu ibadalla, kamata ya dumu fi su gaba wajen duba. Annabi zai hijira sai Udu ya ce zashi, yana son manzon Allah, annabi na san shi, yana son annabi ne dan tsabar kishin shi, ma'aiki kuma ya ce soyayyar na karɓa. Kututturan dabino ne ke kuka nan, domin madawal barkatu bai haushi ba sannan, har na nesa na jin kukansa a sa'an nan, sai da ya ce mai hawan ka ba zan fasa ba. Makaho ya yi wa annabi yaƙi dan kauna, ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. Barewa ta mai alkawari ba ta saba ba, ta ce ya mai ciwo hukumi kai muka sa a gaba, kwance na shayar 'ya'ya sidi na babba, idan na je na shayar su ba zan zauna ba. Nuni da abun nuni duba, ta ce mai kake ga babba can dan babba, makiyayin ya ce dabbobin wa zai duba, uwar ta ce dan annabi ba zan taba ba. Sai na ji mai sabon aure na kishin shi, yaki annabi ya kira take amsa shi, ta ce na kyale iyalin don kwana kusan shi, ko da na ba ta jikina ba za ta wanke ba. Makaho ya yi wa annabi yaki dan kauna, ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. Ya aiki sahabi sai zaki ya tare shi, niyyar shi kawai taki abun zai cinye shi, sai ya ce wa zakin aiken annabi zashi, dan annabi barni ya kyale bai ciza ba. Kai na takarce ma zakin ne ya baka shi, sai da ma ya tabbatar da ya hau hanyar shi, ya ce wa sahabin annabi mu ke kishin shi, ko wani ma zai taba ka ba zai kyale ba. Koma ne sallama a nan ban fara ba, dan kadarin annabinmu ba zai kare ba, ko kirga ta gaza ta irga isar ba, shakurkundun banga a inda ya gaza ba. Makaho ya yi wa annabi yaƙi dan kauna, ashe lalle mai ido ko ba zai zauna ba. Rabbu salatin da ka san zai kura taskarka, kai wa yabanyar kowa wato tushenka, in ko babu shi rabbu ka yi mai sirranka, ainihin akwai wanda da shi kaɗai ka saba. Ni autan sidi na kowa kishinka, shi ya saka ko a zuci ba na yi matanka, ya annabi ko a raɓa barni a fadarka, bakin hali na san ba za ka duba ba.